san mutane suna ta son su ji menene yake faruwa da ni a wai din me janyo haka, me yasa haka ta faru, ko me yasa wannan abubuwan suka faru. To magana gaskiya jama'a, yau dai ya kamata in yi bayani yadda mutane su fuskanta, kuma mutane ku ji ni da kunnen basira. A magana alal haƙiƙa shine ni dai daga ɓangare na wai a ce maganar wai wani abu misali yanzu, bari dai kafin na fara magana ya kamata in gabatar muku da hujja ko kuma da dalilai na da yasa abubuwan nan duk suke ta faruwa. Ina zuwa bari dala dan miƙo min wannan shaidun nawa da takaddun nan. Kai jama'a, an kasa kunne da idanu ana son aji me zan faɗa ko me zan nuna, to ba abin da zan faɗa kuma ba abin da zan nuna. Wata kan social media ta cika da 'yan gulma. In ba gulma mutane suka ji ba, in ba gulma da munafunci mutane suka ji ba, za ku tsaya ku saurara, ba za ku tsaya ku kalla ba, ba za ku tsaya ku nutsu ku fahimta ba. To so nake gaya muku, ku daina munafunci jama'a, ku daina gulma, wallahi da yawan kuma gulmata ne, ku daina gulma. Yanzu dan tsaya wannan da ne duka mutane ana ta bibiya na, ana son a ga me zan nuna. Sannan matan da suke dadda ma jiki suke fitowa social media, khasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun, wallahi ku ji tsoron Allah. Ƴaƴanku za su girma a nuna musu a ce ga abin da iyayenku suka suna ƴan mata, sun je suna dadda ma jiki suna rawar TikTok. Wallahi ku daina mata, rayuwanku karamar rayuwa ce da ku, wallahi lokacin ku kaɗan ne. Wallahi mu ba batukan mu da akan ku ne. Allah ya sa mu dace. Jama'a assalamu alaikum. Mutane da suka kunde ku. Kai jama'a, to sannunku da gaishe ku. Ikon Allah.